barkanmu da sake dawa bayan hutu rabin lokaci muna cikin shirin hula da kallabi da yake tattauna batutuwa da suka shafi auratayya zamantakewa tare da babban malaminmu babban bako Dr. Muhammad Suleiman Adam babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam muna sake jaddada marhaban da kai. Marhaba. Tai malam a wani lokaci za ga ita uwar gidan idan ya zamanto ba a samu sasantawa tsakanin shi mijin ba akan wanda zai aura, ita ko sai ta yi kokarin tana bibiyar wayan tasa saboda ta ga me ake tattaunawa ko me take turo masa na hotuna. Ya kamata a ce ita uwar gidan ta yi mu'amala da yadda shi yake hira da wanda zai aura. To da akwai wata kalma gaba da na so mu karasa ta a cikin wancan gaban da muke magana a kai, tun da ka kawo wannan bari za mu karasa daga baya ma dawo kan wancan gaba din. Farko tukunna akwai wani shiri da muka yi kan mu dinga yin muna tuka mana warwara. Akwai shirin da muka yi wanda na bayanin cewa ya kamata miji da mata su zama sun amince da junansu, ya zama ba wani sirri da za ka ji tsoron kar matarka ta bude ta gani. Hakanan ita kuma ba wani abu da za ta ji tsoron kar ta kaka gani a cikin wayanka, domin in akwai wannan tsoron to akwai rashin gaskiya a ciki kenan. Magana da za ka yi da hira da za ka yi da ainihin ita wacce kake nema, banjin cewa ko kuma in rubutu ne chatting za ku yi, ka rubuta ka aika mata da karamin sako, ita mata aiko maka da karamin sako, banjin cewa akwai wasu kalamai wanda za ku yi wanda yake har zai ɗagawa uwar gidan karai zuciya. Idan ka yi kalamai, in kana kalamai na batsa da shauransu, wannan ya nuna cewa mutum akwai alaman tambaya kenan, ba mutumin kirki bane kenan. Wacce za ka aure ta baka mata maganganu na batsa da shauransu, saboda haka babu dalilin da uwar gidanka in ta buɗe waya za ka ji gaban ka faɗi ko kana tsoron ka ga me kuka ce. Ita ma a lokacin da kake neman ta ai kun yi wannan, kun yi tattauna din, wataƙila kun tattauna ta hanyar wayan, wataƙila kun tattauna ta baki, wataƙila ta hanyoyi dai daban-daban. Amma mafi kyau ita uwar gidan, domin kar ta je ta gane ma wani abu da zai bata mata rai ko wani abu, wata kalma wanda yawanci ka san mazaje ba su cika gaya mata da suka aura kalmomi masu daɗi na soyayya da shauransu ba. Wacce kuma wanda za a aure ta yana ganin farauta yake yi, so dole ne ya dana tarkon shi, so dole zai dinga mata kalmomi masu daɗi. Sai ka rasa ne da kalaman masu ke fitowa. Yawa to in ta ga wannan kalmomin hankalin ta zo tashi, ni da na aure ni da nake mata shi baya min wannan kalmomin. To mafi kyau shine a lokacin da ake wannan kar ta taba mishi wayan shi, domin za ta iya gano abin da zai zo ya kuntata mata ranta, ya daɗa tunzura ta, kuma kar ta manta ba ita kaɗai ba ce, shaidan yana nan tare da ita. Shi kuma shaidan a wannan lokacin kafa yake nema komai kankantanta ya ga ya raba wannan, ya kashe wannan auren. In ya kashe waccan ɗin ma ta shigo haka zai kashe mata. So kamata yayi mace ta nisanci duba wato waya, musamman a lokacin da za ta duba idanta da zuciyarta abin da take so ta gani, tana kokarin ta samu wani nakasu ne shi. To kuma duk mutumin da yake neman laifi ga dan uwansa ko waye shi zai samu, dan gaba ɗayan mu laifi ne a jikin mu. To saboda haka ni ina ba su shawara irin wayannan mata da Allah ya sa za a musu kishiyoyi, to su nisanci taba wayoyin mijinsu, su daina ɗauka suna bincike suna gani, kuma wannan ya zama nau'i ne na tajassus. Wancan da muka yi magana nau'i ne na yadda da ke kin yadda da ni yanzu da duk inda na aje wayata ba na shakkan iyali na ta dauka ta buɗe ta bincika, ko da hotuna ta gani, ko da sakonni ta gani, ko da komai da shi, saboda akwai masu tambayoyi, akwai masu fatawa, akwai masu gaisuwa, akwai masu na gani ina so. To ni ka mutum ya gani ma yana so ya yi aikin wofi yanzu, na riga na gama yawo, na tsufa, na kammala. Ta kasan malam kasan tattaunawa ina yanzu kokari nake yi in ga cewa ai su an su abin da suke so kenan. Saboda haka in ta gani ma tana son ba matsala, ita iyali na ta riga ta san sai ta zo wurin ta mata jarabawa kafin yawa ta ci sannan ta ce zo zaki shigo mana. To ala kulli halin kaga irin wannan zai kawo wato rashin fahimtar juna. Daga lokacin da mijin ya gane cewa
kina mishi kina bibiyan wayansa kuma watakila ko na ba nake sirrinsa ne. Yanzu misali wata ta bi wayan mijinta ta duba ta gani yana cewa wallahi ina kaunan ki fiye yanzu a duniya ba wadda nake kauna sai ki kaza da kaza, ta zo tana masifa ta dauki abin nan din tana fafasawa, ashe kanwarsa ce wacce yake wa magana, kanwarsa ce ko kuma mahaifiyarsa ko kanwarsa ko yar uwarsa ko wani kaza. So kenan ba a bukatar mutum ya zama yana da mummunan zato, zannu bil mu'minina khaira. Abinda ake so mijinki dai zai aure borinki da haukanki da duk abin da ba zai hana shi wannan aure ba. To me zai yi? Ki kwantar da hankalinki, ki zama mace mai nutsuwa, ki dinga masa addu'a, Allah ya sa Allah wannan aure da zaka yi alkhairi ne, Allah ka kawo shi, in ba alkhairi ba ne Allah ka canja masa da mai kyau, ka kawo masa wanda take mafi alkhairi. Allah ka kawo masa wacce za ta zo ta hallaka shi ta hallaka mu. Allah ka kawo wacce za ta zo ta daga mana hankalin gida. Allah kaga wannan da addu'o'i da komai wannan ba karamin makami bane. Ya fi ki je ki ta zage ya fi ki je wajen boka ba abin da zai miki, abinda Allah ya kaddaro ya lalata rayuwanta ya bata ta, abinda Allah ya kaddaro shine ya kaddara kuma sai an yi. Kamar yadda kuke cewa matar mutum kabarinsa, to yadda zaka shiga kabarinka haka dole zaka zauna da matarka, sai ka auri matar kuma sai ka kwanta da ita. Kaga kenan abinda idan bata ma duba bata gani ba abinda zai dame ta, amma lokacin da za ta je tana kokarin duba da sauran shine za ta yi ta shiga damuwa, ta shiga cikin damuwa. Dubawan wato wannan shine bincike. Bincike kuma haramun ne, ba a bincike wala ta jassus. Tai malam bari mu dawo wancan gaban da ka so ka karasa. Muna magana akan ka ce alal misali mace ce ba ta da lafiya, na je na kashe miliyan 50, ita ko wannan yar uwarta ba ta da lafiya. Akwai abubuwa da dama wanda yake ya kamata mata su fahimta, wannan abubuwan ba haƙƙi ba ne, wato me zan ce privilege ne, ba haƙƙi ba ne, wani abu ne na kyautatawa ne wanda mutum ya samu dama ya kyautata. So idan kana da mata guda biyu, sai wannan matar, ban ɗaukar shi ta falsafa, wannan matar ka ce, in ka ajiye takalmanka inda ka ajiye a nan yake, in ka cire yan riga ka ta ciki ka rataye kana son a wanke ba ta wanke ba, a nan yake. Duk abin da ka sani ne na kyautata ita ba ta yi, amma haƙƙinka wanda aka ce ta maka za ta maka. Haka nan kuma ita waccan kuma kana cire takalmi za ta ɗauka ta goge shi ta samu wuri ta ajiye, da ka cire hularka ta ɗauko irin munsa ne haka ta ɗauko buroshi ta goge shi ta sa a leda ta ajiye shi. Yan kayan cikinka za ta wanke maka su, za ta yi maka kaza. To sai ka zo kana so, wannan ba haƙƙi ba ne, sai ka zo kana so ka yi kyauta ne kawai, ba haƙƙin wannan ba ne, ba haƙƙin wannan ba ne. So za ka yi kyautan ya za ka yi, za ka ba wannan naira, za ka ba wannan baki na saba da naira da yake mu Najeriya naira muke amfani da shi, amma zan yi amfani da dubu kawai, ko ma wacce ƙasa kudin wannan ƙasa ne, za ka ba wacce 10,000, za ka ba wannan 10,000, haka za ka bayar. In ka raba wannan kayi adalci kenan ko kayi zalunci. In ka ba su 10,000 wannan gashi tana maka komai, kun ba haƙƙi bane, kyautawa ne, kai ne ka ga dama kawai za ka yi kyauta shikenan. Wannan tana maka hidima, ta kyautata wa bakinka, ta yi kaza, ta yi maka wanki, ta yi maka kaza. Wannan ko ba abin da take yi, kawai iyakacin abin da take yi iya abin da ya shafe ta. Kaga ashe ba adalci bane ba, ka zo ka dauki wannan ka bata 10,000, ka dauki wannan ka bata 10,000, domin ba abin nan. Ai kaga ko karatu aka yi, in yaro wanda ya yi kokari sosai, ai kaga akan fifita shi, akan mishi wani kyauta na musamman saboda yayi wannan kokarin. Sannan wanda bai yi kokari ba sai a zira masa ido, idan ma da aka yi masa shi ma kyauta ne, amma ba a daka shi ba kenan. Wasu iyayen kuma har daka wanda ya faɗi suke yi. To saboda haka a nan adalci shine wajen kyautatawa din, sai ka kyautata wacce take kyautata maka fiye da wacce ba ta kyautata maka. In tana so ita ma sai ta fara yin wannan kyautatawan. Kwarai kuwa, sau anan ma kaga idan ka bayar da 10,000 daidai wa daida, ita waccan za ta yi baccinta ne. Amma idan ka fifita wannan akan kyautatawan ta, ita ko wacce za ta yi kokari. Ba boye za ka yi ba. Yawwa. Saboda ta gani. Na baki 5,000. Wancan na baki 10,000. Na'am. Ta zo ta tambayi dalili ma. Na farko tukuna bayarwan wajibi ne?
na ce ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi wanda shari'a ta dora maka shine duk yanda za a yi kowa daidai wa daidai za ka mishi. Amma abin da ba na wajibi ba ne, to misali iyayen wance komai za su kyautata maka, za su shi maka albarka, in ka musu dan abu kankani za su more, za su yi ta godiya, za su ce kai Allah ya albarka. Wancan kuma in ka zo ka bayar kaman abin da ne shikenan gama dan abin da ya turo mana. To sai ka tashi yin kyautar sai ka wa iyayen wance mai yawa, wancan kuma ita kuma ya kama iyayenta dan kadan. Nan ma dole ya ka raba su ba matanka bane. Ka gani ganin daman ka ne, wannan sun kyautata min ni ma in kyautata musu, zuciya tana so ta kyautata wanda yake kyautata mata. So ko da kin zira ido, ko da kin yi bayani an yi tashi dangin su wance ya ta musu kaza, ya ta musu kaza, ya ta musu, to ke ki duba ke dangin ki ya suke mishi. To wannan shine abin da ya kamata maza su gane cewa akwai abin da yake haƙƙi ne, akwai abin da yake ba haƙƙi bane, kyautatawa ne. Mata su gane abin da yake akwai haƙƙi, akwai abin da yake ba haƙƙi bane, kyautatawa ne. In abin ya zama kyautatawa ne to shikenan ya dangana da irin yadda shi miji ya so ya kyautata din. Ina fata idan an gane wannan to za a daɗe ba a samu matsaloli, kuma kowa za a zama anan ne za a dinga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, anan ne za su dinga munafasa, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza. To malam muna godiya, kuma daidai wannan gaba lokaci ya muna halinsa, amma akwai bangarori da dama a cikin wannan maudu'in. Akwai bangaren su kawaye, su ma akwai tasu gudunmuwa, ko iyaye su ma akwai tasu gudunmuwa, wadda za mu zo mu duba a halaka ta gaba, sai mu duba maudu'an namu na gaba insha Allah. Yawa masu kallo da sauran duka nan lokaci mu na halinsa, da fatan kuma mun ji daɗin abin da muka ji, sannan kuma ya shiga kunnen mutanen da za mu aiwatar da shi a zamantakewar mu, saboda gidan namu ya tashi da sa'ada da kwanciyar hankali, ta inda za mu gina al'umma ta gari. A madadin Sa'ad wanda yake ɗauka mana hoto, Umar Alhaji Yusuf, Amar Muhammad Suleiman, Muhammad Shahir Adam Arzika, da kuma madadin babban bakon namu Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello da yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Ni da na shirya na gabatar nake cewa kasance lafiya, ku tarbe mu a shirinmu na gaba, a cikin shirinmu na hula da kallabi. Ku kasance lafiya.